portable sambudia kangotere zo so sia bwa gaba gwaya masha Allah shinne ne sa paino ka rite ya so mbore koi deuxième tour o kom sa yan ta ga zama amen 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 jam ina gu sunu ka ko ga ite ne ayen deriya koi be ni ko ma ya fama su abarbu aman buwa to bani kan goga barai asin da bani no a go na kwatar kwara amma na hayya a gaba ga hai izo a gaba ga fata amma a mana fata wani wani na kala ka lokto ga ga kami ai sin da nori no e ha nori e gaba e ma foru koi be gi bi ma fu operation to mano do nan man no ai je da baki ni yo e goga komande no asino to son guna izo kuli izo yari nero wallahi ko sibai wo kan tun ga boga ne ga koi kaina ya dinga so mutunin mu koi wo ga haya kul san buwan shar ne amma to ne mu koi ai bumbu ai goga wasino ko je ko wasino mota no oh nuru dai no ine ai makan da zama ai hatta mu no ardo yes son tunun tunun ko koi wo koi san da gurai zai son kwawo ai barkar kai woi da barkar yan wote dai sana mu fukan mu koi bo a gozu ha za amat kan godi zungun da kwawa dobi zumbu yan no bo bai ka wallahi hai kunno si sai kaltai to koi gon